계획과 부지와 총 신기하면 알제게 약속이라 가시피션이라 아마 알라 스바나 원하라 비사 하이님 원수 이하다수 إن الله يكتوى وأغلق بين قلوبهم لو أفقت بعض الأرض جميعا ما أغلقت بين قلوبهم ولكن الله أغلق بينهم الله يكتوى ذكا تنسى لكي يقول الله النبي حتى ذكا تنسى دا بعد أن يقول الله فالله يكتوى نتوى دا زيت شيد أجلد الدك يكتوى ومكسى da duk abin da ya mallaka ma Allah fa baina qulubi ba zai yi haka kan zukatan su ba amma walakin Allah Allah fa baina Allah ya ainihin wato ainihin ya haka zukatan su to da wannan ne malam ya yi da aka bi da sashi guda biyu sashi na farko yayin da aka yi da akwai wanda suke cewa an haifi manzo a 12 ga watan Rabi'awa akwai kuma wanda suka iya zo a cewa waya an haifi mutum an haifi manzo Allah a 17 ga watan Rabi'awa wannan suna cewa ranar litinin 12 ga watan ranar litinin wannan kuma suna cewa ranar juma'a ainihin 17 ga watan Rabi'awa to da wannan tsakanin ne malamin ya ce to tun da yake hatta a waya na shi'a ya nuna cewa wasu malaman shi'a sun yadda cewa 12 ga watan Rabi'awa ne ranar litinin amma mafi aksarin shi'a haka sun je an haifi manzo 17 ga watan Rabi'awa ne shi yasa sai malamin ya ce to ai makon haɗin kai makon haɗin kai ɗin nan ana gayyato mabambantan ra'ayi ana gayyato ƴan dalila ana gayyato ƴan izala sannan kuma ana ma gayyato hatta wanda ba musulmi ba domin shi makon haɗin kai ana buƙatar haɗin kai ne na al'umma kamar yadda Imamu Ali yake cewa idan ka ga mutum dan uwanka ne ko a halitta ko a addini wato in ka ga mutum in ma dai dan uwanka ne shi musulmi ne kai musulmi ne in ma kuma in ba haka ba dan uwanka ne na halitta ai menene wanda ba musulmi ba ya rasa a musulmi yake da shi duk abu ɗaya ne amma sai dai bambancin wannan ya karɓi da'awar Allah subhanahu wa ta'ala wannan kuma bai karɓa ba shi ma fa tana iya yiwuwa baka san abin da zai faru da shi gobe ba domin shirya na Allah ne Allah yana iya shirya da wanda ya ga dama kuma yana iya fitar da wanda ya ga dama akwai haƙin kai mu ne kuma a yanzu muke so mu kira ƴan uwanmu a makon haƙin kai wannan zai zo cewa za mu zama mun sami na ƙasa kusan al'umman nan ko sun fi ko sun so suna buƙatar shirya ne gare mu kuma lallai haƙiƙa babu haƙi shirya nan tana daga ɓangaren wanda suke bin annabi ne da iyalan gidansa ko an ƙi ko an so addini kyakkyawa addini wanda Allah yake so da nassin Qur'ani da nassin hadisai da hatta hadisan da yake cikin littattafan ya yadda cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiki ne da duk iyalan gidansa ko da su ji ko da su to mu da ya kasan ko mu zama taurari a kan jagorancin al'umma su haɗa kai sai a yanzu kuma mu ma muna so a jawo wasu ɓangare a cikinmu su zama to a kan makon haɗin kai wannan zan iya cewa ci baya ne kuma gaskiyar magana abin baƙin ciki ne da fatan ƴan uwa za su gane cewa ita addinin musulunci ba shugabanci ba ne sannan kuma ba neman dukiya ba ne sannan kuma ba jin na isa ba ne sai wani alal misali muna da kyakkyawan misali da ainihin banu isra'ila ko kuma ainihin bayanin a kan ɗaluta da jaluta inda suka ɗauki Allah ya aiko masu da wanda za su yaƙi gare shi
Allah ya abu ya ambatu musu ya zama to alut ya zama to shiri shukuwa suka ce suka yi musu suka yi inkari don cewon shi bai da arziki shi kuma bai da wadata shi bai da komai amma Allah ba don saki ya nuna shi ne to wanda suka bi alut haye yaki jalut su suka raba wuta wanda suka suka kibi suka tare wani nasu daban wanda su suna ganin miƙidari a gurinsu na biyayya shi ne wanda suka yarda da shi kuma su suka sami haɓaka wannan ya faru hatta a aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa me yasa ba aiko mutane biyu a zaimataini ba wato mutane biyu wanda su suke ganin su ne masu kuri a Makka me yasa sai annabi za a yi kokoraya wanda yake ba su da arziki wanda ba su da dukiya ala ayyu halin ina so in nuna cewa shi idan Allah subhanahu wataala ya ce wannan ne to wannan din ne ko kana so ko ba ka so ko ka yarda ko ba ka yarda ba zan iya tunawa in dai a nan faɗin Kano ne malam ya yi nuni da mara sunusi kuma shi ya bada gawari a inda yake tsaye a Abuja ya bada gawari guda ɗai shida bayan ya bada gawari guda shida ya ce mini wannan gawari a kai da kuma waɗannan ainihin jallabiya da ainihin abaya to sai da na yi salloli da su salloli ba iyaka kuma sai da na yi addu'a ga su sai ke ce ma a kai na fanana ma'ana ba a abin nan gwiwa ba ko abin nan a kai na nan da ka je kai ne za ka raɗa wa su musu idan ka raɗa mashi ka ce ya naɗa ma sauran amma kana da za'i biyu ko bayan ka naɗa mashi ka naɗa ma dukkan sauran ko kuma in ka naɗa mashi ka koma baya ka ce ya naɗa ma sauran mantawa ba yana Abuja lokacin na kusa shiga Kaduna koko na ma shiga Kaduna kenan ya sake kira na a wai ya ce ya sake jaddada ban si ce ne ba kuma ya sake ce ban ka gaya mashi wannan rawani ba sai da na yi addu'a wannan kuma yi kuna a kai sai da na yi salloli a kan to wakil da wanda yake za a biyayya ga shi kada mu zamanto irin naɗin da annabi ya yi ga ainihin Imamu Ali kwancin hadisai musa wasirai da dama ya tabbata a kan adi ake bi aka ibin adi aka zo aka zaɓi wanda ake ganin shi ne ya dace a zaɓa kamar misali ce suka zaɓi halifarsu na farko wanda suke kira Abubakar har suke cewa sun zaɓe shi saboda shi ne tsoho da dattijo amma da labari ya kai wa babansa sai babansa ce me yasa ba ku ba Ali ainihin wato ibn Quhafa shi Quhafa ne baba Abubakar ita me yasa ba ku ba Ali ba sai suka ce ai saboda ba dalilin shi yaro ne shi Abubakar tsoho ne ya manyan da gidan sai uban ya ce to in ha ha sai ai ni na ji ni Abubakar tunda shi ne ni ne ko Abubakar dan haka ne ka gani shi ya tantance amma me yace me yasa ba za a bashi ba saboda haka ibn Quhafa ya gudu da ifa bi zauna tunda ya san an tattale kaya ba kayan gidan mutum ba ya ɗau kaya baya
那个是野狗子哦。阿拉比英勇，也比英勇。也是爱比阿拉，爱比蒙多阿拉。因为阿也不阿不多是孤路阿姆，也是苏巴伊玛苏比亚。我苏巴那阿布拉比尼扎比尔阿阿塞，也那个呢阿拉苏巴那沃特阿拉。ya sa wasu mutane wanda daga darajar su ya kai daraja wanda da an yi biyayya ga Allah to za kuma a yi biyayya ga wa ga manzo kuma za a yi biyayya ga ulu amr saboda kai na so san suwaye ulu amr sai Abdullahi ibn Jabir sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Jabir al-Ansari yake cewa ya Jabir al-umma wato ainihin daga tsakuna mutane ne daga tsakuna ya ce da farkonsu shi ne Ali na biyunsu shi ne Hassan na ukunsu shi ne Hussein na hudunsu shi ne Aliyu bin Hussein na biyar ɗinsu shi ne Muhammadu al-Baqir ya ce ya Jabir za ka gaske Muhammadu al-Baqir in ka gaske shi ka ce ina gai da shi amma ka sani da ka gan shi abinda ya rage maka bai wuce kotar nono ɗaya ko biyu ba za ka bar duniya haka abin yake wato ina so in kawo tabbacin cewa duk da na san yan uwa ba su shakka a kan bin yayya ga Imamu Ali ba su shakka to amma ina kawowa saboda waɗansu abin nan ainihin hujjoji da nake so su nuna cewa kaga annabi ya nuna Imamu Ali za a bi annabi ya nuna wasici shi ne Imamu Ali amma kuma duk tare da sani suka kauce suka yi suka ki biyayya a yanzu idan ba a yi biyayya ga Yesu ba guda biyu mu sha biyu nan sannan kuma ka dubi hatta ba yin ɗauki shi wasu wadda hudu ka san shi wasu wadda hudu yi wasu cin bayan shi a da Abdullahi Abdullahi tsanin shi amma wa aka yi Muhammadu Bello su kawo suka mai da abin su kawo tare da shehu ya zama sarki ne yanzu su waye da wanda ake masu bugar ganga ana ce masu jikokin shehu Usman Dafodo wanda da abin Usman Dafodo ya dawo ne da sai ya yake sai ya ga sharin su ma ya fi sharin su ba wa mutum gwarzo wanda ya yi don sharin da suke yafi kuma ba wa jan gwarzo wallahi da wai masu kuma suna fada wallahi to a takaice mun sani ƙa'ida ne so da dama idan an wakilta wani ba dole ne a yi biyayya ga shi mun san wannan to amma abinda mu nake bukata yan uwa mu gudu tare mu shiga tare ana ganin hasken shiriya gare mu wanda duk yake addini babu iyalan gidan mazo wallahi yana da bon addini kowai shi idan zai zama tokai mai zinayen addini za ka zama to kuma yau muna kiran ka ka zo a haɗa kai abin zai zama wani abin takaici abin wato a ince abin fida shi gaskiyar magana ke ala ayyuka da ni kira nake da cewar a haɗa kai a tsirata a gudu tare a tsirata ne kuma a san zaman da wannan mikirari ya isa bari mu zo a zamani da muke ciki muna zamani ne na waƙa wannan waƙa din sunan Kano kawai an aiko musu hoton da yi da na taɓa barin wannan amma na gani a waya na wani man ce cewa mu ba mu san da wannan ba ai ba dole ne ka sani ba kuma na fara na bi ka sani ba yanda bayani ke shi ne ba kuma ina tabbatar maka wannan jami'in da goyi ga ba kuma ta tsoro ba ta ke bege ba kun ba ni ne da ya ga ba ba wallahi an mala ya ga ba ya ce a Kano kawai mun tura jami'an tsaro da yi da
hamsin don su fallaka mutanen Kano. Haka kuma muka tura a Katsina, haka kuma muka tura irinsu a Kaduna, haka kuma muka tura a Bauchi. Ya takaice mu ɗaya nan garin Kano na yau. Amma kuma kusan zan iya ce ba ku ko ina su tura. Abinda suke nufi cewa dama a fagata a wani. Ya zama tuba inda hali a yi fada. Zan iya tunawa ya kuma da ku baya ainihin tawayen farko wanda su Aliyu Tukurko da Abubakar Mujahid suka yi sai suka ce sun bar shiya. Sai jami'an tsaro suka ce ayya sun ɓata mana nan. Mun so su ce suna nan a shiya za mu ba su makanan yaƙi. Amma sai suka ɓace suka ce su ba shi a wani. Wannan daga haka ne suka wato. Sannan kuma aka zo cewa yanzu sun sami shi'an da suka kera wanda yake ko wannan waƙiya ba fa an yi shi a makance ba. An yi shi a cewar duk malaman ƙasar nan da kuka sani na ɓangare daban-daban sai da aka yi mutum da su. Aka ce ana so a kashe rarrabe ko a kashe miliyansa. Wasu mafi ƙaranci bari mu faɗa mafi ƙarancin wanda aka ba kuɗi shi ne miliyanci. Mafi ƙaranci an ba mutum ɗaya ce. To mafi akasari an so ba mutum ɗaya miliyan ɗaya wanda shi ne mafi akasari. To lokacin da aka yi wannan waƙiya ya zo ya zama cewa Allah ya kama ya fitar da mana. Lallai ko ku in ce ma Allah ya ga daman bana ba zai mutu ba. Amma ni so da yawa ina da ilma sun fi shima ne. To dukkan abin nan ina da ni. Amma dai Allah maɗaukakin sarki yana so ya gwada maku shi ne kawai bai rayawa shi ne ne. Sai bai ɗauki daga malam ba. Don na san gwamnan Kaduna yana nufin turki nufin ranar talata. Wani su biliyan takwas akan akasarin kai a kuma mun su harka Islamiyya. To kun ga kenan duk yadda za a yi a rusa mu to za a bi ta hanya. Duk yadda za a yi a rusa mu za a bi ta hanya. Don kuɗi fa ba ƙaramin aiki yake yi ba. Alal misali idan aka ce ba Yahuda ya ce kaza ba wai za ka gan shi ne ya ce maka yi kaza ba da jan kunnin shi da farin gashin shi ba taba mutum nan wanka za ka gani baki. Ha kuma idan jami'an tsaro baƙaƙe sun zo sun shiga cikin ku sai ka ce za ka ga baƙon ido wanda ka sani nan za ka gani amma shi yana masu aiki. To ka san duk wani fitinan da ake ƙullowa a wannan harkar ka sani cewa daga jami'an tsaro ka sani cewa aikin Saudiya ne da ƙawayenta. Saboda haka ya kamata a matsayinka na ɗan uwa wanda ka yarda ba ni na jawo ka ba ba wani ya jawo ka ba kai ka fahimci harka da kai ka yarda da wannan harka. To ya kamata ka yarda da ainihin abin da harkar ta gudana. A wannan misali ina so in nuna cewa wannan abubuwa kwan gida ne kuma wannan abubuwa su ga yadda cewa sai su fara abu da wannan misali ya isa. Bari in koma janibin ainihin jikunan su mara da yadda ake ciki a yau. Wannan mutane har yanzu ba su cika tsammanin sai ma da yawo mutuwa. Alal misali tafiya a Indiya ɗin nan sun niyyar da kokari da ƙarfi sai sun mashi allura mutuwa. Allah da ya ƙaddara ita matan shi ta jajirce da kuma ɗan wasu ƙwarori da suka raka suka jajirce suka tsaya a ƙofa suka yarda. Na iya tunawa ita malama Zina tana cewa ban bacci ba don ina gudu kaɗan bacci su shigo su yi mamalar allura. Dai ne hawa daidai 24 a Indiya inda aka kai mana hawa daidai 24
kuma suna benan nan na hawa 24 amma abin ban mamaki da yake wanda zai yi ta'addanci wani su bai da wayo sai suke ce ma sai suka soba da malama zina kina hawan jini ko wata mata ne kina da hawan jini ko ta ce to zan baki magani zan maki alluba ne ya zaki ba ni magani zaki mun alluba zuwa na ba mu hau wannan bidan ba inda za a je alluba kuma ke ba ki gwada ni kin ibi jini na kin ga yaya yake ba sannan kuma ce zaki mun alluba dai a sami wasu likitocin masu yi burabura da aiki ta su nuna su yi aiki sai a dawo sa ta jiya saboda haka kan ko ce ko da aka je India an je don a yi mamalan magani wallahi an je don a kashe shi amma plan na biyu in kisan bi yiwu ba a yi burabura a ce an yi maganin a dawo da shi kwanan nan mana ya karɓa motsa jikin shi sai je yana motsa jikin shi haka sai ga shugaban BSS ya shigo sai ya tsaya a bayan mana sai yake ce ma su fi wace da ku ɗauki hoto yana nuna masu ɗauki hoto wanda za su waza su ce a yi zazzakin ma yana da lafiya gashi ba ya sami lafiya ƙarya yake kamar da yadda suka fa kwaɗi abin nan kamar yadda wanda ta ga suka fita suke cewa wallahi mun lura suna ɗaukar hoton mana da duk motsin da ya yi tun a iya tun fitowar mu daga gida har zuwa iyakun har zuwa hawan mu har zuwa India suna aikowa da shi gida wannan su wato wannan suna da kodin duk abin da malai suna yi wannan mai kida ga ya isa ta kai ce dai abin da yake so nuna cewa waɗannan mutane har yanzu suna so su gaba ya zo da abu na hatta shi wannan ya zo da fara ɗaya ƙato wannan kuma ya zo da guda tara ciki akwai guda biyu masu kuma wannan dai shi ne halin da ya kasanto a cikin su wato ina so nuna man mutane ko da yake gosu bane koyon kisa ne kuma ko yanzu da suke laifin sake fitar mada suna da imani cewa wannan guba za ta kashe gwadari kuma lallai guban takan taso sai ka ga malam ba a san yadda yake ba amma kuma bisa iko Allah in ta nafa sai ka ga malam lafiya lau kuma wannan dai shi ne dai halin da malam ya aiki su ya yi sai ita ɓangaren matarsa bayan ciwon da muka santa da shi na gwiwa da sauransu sai ciki kuma yanzu na san cewa ta so ne a kwanaki gagagau a wata ran alhamis aka yi masu magana amma wallahi ko kulawa ba su yi ba sai da wata alhamis ya dawo sannan suka ce to za a zo da likita aka zo da likita ya ce ta duba ta ta ce to gaskiya wannan tana buƙatar kwanciyar asibiti suka ce sai dai in ba ku duka wato asibitin su asibitin gwamnatin Kaduna suke sai aka ce masu a ba ya yi asibiti ake so a zaɓa aka zaɓi wani asibiti na musamman aka kai sa tare da jami'an tsaron su mata da maza wanda dai ba sai na yi su hudu da dama ba kun wani dan uwa na Amir na Gombe ya je ziyaran inda suka so ma su buɗe masa wuta Allah da ya kyauta kuma inda ita ita malaman ta fito sai ka ci kace da su abin da ya ba kowa mamaki da ta ce alatsi ne masu sai suka ce a ne na so na fassara wa'annan amin ne na farko dai su abuwa su dan shi amma ba musulmi ba ne kaga kun gane ai saboda haka tsinuwan ta abuwa su su suna ganin tsinuwan banza ne ba zai kafa su ba to amma albishirin su wannan tsinuwa da idan Allah ta kama su kuma za ta yi aiki gare su da ƴaƴan su da jikokin su ta tukkuri a sun Allah ya so ya yi kuma ba ta daɗewa ba wannan miƙdari na farin da su ba da suke ciki a halin yanzu kenan guba tana tashi tana sauka sai matsayin ɗan gwagwarmayar da ake yi wanda na san ko jiya a fatar kun sun ga ya ce yanzu ce wani gwagwarmaya an ce ai an bar ainihin muzaharar Abuja nake ce musu ai ko da aka ce ba a tsayawa na muzahara Abuja saboda fita da malam to yanzu an fita da malam an dawo da malam saboda haka muzaharar Abuja ta rana
dauka kuma abinda muke cewa shine mun san kowane mutum bai da tsadan ciwon dole sai ya yi to ya taimaka ma wasu masu zuwa hali misali idan za a za ka iya daukar mutum biyu ko uku abin da ya kaka ko kasar haka sai ka kubari ka taimaka amma duk inda aka yi musahara ko aka yi motsi na shafi yana da amfani amma Abuja fi amfani Abuja nakan ce ba Abuja kan ku damu da yawan domin sun fi so ma damuwa da yanzu sun karanci sun ce ba su gambe da ba su fi hamsin ba ko dari daya ko ma an kamo yawa ne dari biyu to na gaya masu cewa wallahi ko hamsin ne faɗi lahiya sun yi ai su wa'annan wanda suka karɓo kwangilan duk sun kai ƙololuwan abin da za su yi mana misali da kamo da ɗauri menene ba su yi ba a gyambe su meye ba su yi ba a musulmiya sun kashe sun ƙona sun kashe mata sun kashe yara ƙanana sun yi harbi da hasafai masu guba sun binne mutane da rai sun ɗauki mutane da rai sun jefa su a wuta menene za su yi dogo me ya rage kuma su duk abin da za su yi dama sun taɓa yi mutane sun yi binnewa da rai sun yi haɗa mata da maza da yara ƙanana buɗe sun yi sannan kuma da ƙarfe yanzu sun ce sun haramta harka to me ye za ku yi kan gaba ku baya mutumin da kake kashe shi aka titi sakamakon shi in ya fito titi harbi to mene kuma na ce ka harama ta shi ba sai ka ci gaba da kisan ba kuma me ye na haramtawa to amma su da abin mai masu nasiha ne malam yana cewa da abin mai maku nasiha ne sai ki maku amma mun san ba ku da wani abu a kan illa kisa ko kisa ne kisa ne to da za mu ba ku shawara ne sai ku ce kan ku yi kisa amma mun san ba za ku ci ba za ku yi kisa to ku yi kisa ne duk matuƙan sharrin da za ku kulla mana ɗaukakan wannan harka ne kai da ka karɓo kwangila na san baka kai Saddam Hussein ya wasu kuma su ya gama masu aiki sun kashe shi har kuma ka baka kai Mubarak sunan ba na Misra ba ya gama masu aiki sun wabar da shi baka kai ainihin na Libya ba shi ma ya gama aiki sun kashe shi saboda haka kai ma ka saurara na kwana-kwanan nan shugaban Sudan Umar Al-Bashir sun dawo da sojoji kenan duk aikin da za ka yi wani ya riga ka kuma albishirinka wallahi su ne ajarinka ba kai ba da duk wanda suka sa su kai wannan jifa ne da yardan Allah Amerika da Isra'ila da Ingila da Faransa da Saudiya su ne ajarinsu da yardan Allah kafin Allah ya ruguza mana waɗannan jabarai wanda suke gurfin ƙasan da annabi fito Allah ya rusa mana su domin da su ne hulawa da abu ɗaya da wannan mai kirarin zage kullewa da cewa ƴan uwa mu san cewa muna addinin Allah kuma ainihin muna so mu zance hamzari ne ga Allah ya zamanto Musa na Hamas kada ya zuri ne zaman to muna daga cikin wanda Allah zai ce mana me kuka kasanto a bayan ƙasa mu ce musu mun kasanto mu ba a cikin al'ad Allah ya ce kana ta kun fata mu bayan wasu a ba ta ku to wannan abin da muke yi ko ne yayin kan uzuri muna neman uzuri ne daga Allah idan muka ga ainihin gwamnatin musulunci irin na shehu Usman Ambodo ta kawo ta ka fadi lalamu idan kuma Allah ya yi amfani da mu mun ga mu ganta wani baya sun ganta fadi lalamu ala ayyuhal munafiqun fi dayikum to saboda haka kowa ya ga natijan dai na kuwa ne ko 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 ni ne za ka baya ka fara fada abin da yake ake so a kashe ka ko a kama ka kai ko a kai ko ko ni ne na fada a kai illa ka ba da sadakar ka ka kawo mu zo mu tafi tare don mu zuwa tare mu diga tare assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ba sa fahimtar yanda nake ji a zuciya na abba kan
da zuciya ya zama aiki gure na abba barci yana da kaurace wa idanuwa na abba yaushe zamu ga